Zarma 24 hangane koye kulu matarango. Hinkuna alhado kan sabanda jiribufo Oktoba handora jiri zambar hinka da waran kacin da hinza. No Najeri labo kubay jiri waidocin da hinza. Najeriya inga kici Afrika wani labe kulu wangare zama ate anda mai zibobo gaba labu kulu gabiya labora. Najeriya a gihirin da Cameroon, Niger, Benin yadin da Chadi. Hinkuni cine kulu jirara no labo ga fulan zamai no gwaize se zama imdu kafangu matakan Najeriya te kudu inga wana burkin tara gafun annisare cire. Jiri zambar fodi zangu ya ganda waido kan gace 1960 Ingilici naga no annisare na labo yeti labe zai se. Hinkuna ai gaba misalan no jinfunai kan labo gayi alwato din da ka hinkuna. Hala annisare ga labo no labi zai se labi zai foyin notun inge ce ga kan dole iminga inonge labai labi zai no kan idu bere gusoyan iga himburandi ba annisare bumbo ga himburai dine bere do hareno ifatta koi kala annisare labo ga koi kyau yau bandano ika inga wani labora ga tangam ga di matakan iga teka labo ye inga se ase baka annisare ga baka labo no labi zai se walai mune bore kan tangam im labo ye labi zai se ikan barade no annisare na labo dan borgina bor sintina kan jinka labo gayi inga kaci Dr. Nnamdi Azikiwe inga kaci labo koi sintina Najeriya zai wani kan nan Najeriya labo gayi akan barano annisare na labo dan jiri zambor fodi zangu ya gadda waidu kan kaci Oktoba hando dirbu fa hane sandai hinkurcin noya anu koi tara te kala jiri zambor fodi zangu ya ganda waidu cin da iddu kan kaci jiri iddu noya kan Nnamdi Azikiwe te koi tarabo borno kan gonda bere ma anaru koi labu bobo ga bere cici Nnamdi Azikiwe inga no bora kan yegidi Najeriya norodinga nera zangugu ga kan hinkuna labi zai go funga zama inga kici jinfunai kan kange bonga ga fasa labose bor hikanta inga kici Alhaji Abubakar Tafawa Balewa inga kici labo Prime Ministero alwato kan ina Nnamdi Azikiwe no labo koi tara inga bor hinka kulu jiri iddu na itte koi tara bon inga kici labo wana Prime Minister Sintine yadin da gwamnati jinfuna Najeriya labora borno kan gonda bere zama a cauno Barewa College yadin da University College kango London Ingila labora hala annisare ga koi tarano gabiya se walai mune labi zai se Abubakar Tafawa Balewa ana ministare gayi goi ministero da naruyan wani bor hinke obanda a gano agui ironzi kakate labo jinfuna amma soje koi tare wani alwato kan ina kupute ga koi tarata Tafawa Balewa yanga da Nnamdi Azikiwe agui ironzi inga kici soji sintinai kan labo gayi handu iddu ana koi tara gayi halin ingamo iga zumandi agui ironzi banda gano General Yakubu Gowon kakate labo jinfuna ingamo soji koi tarano ana labo gayinta Yakubu Gowon jiri yagga no ate agona ga labo mai Gowon de Plateau ganda Borno a wani koi tararano yanjadin te kan sai gine civil war kan furo Biafra indan Najeriya zai gamara Gowon bandano General Murtala Ramat Muhammad kaklabo gayi soja koi tara wani sadai matakan aka tirera Murtala Muhammad Fulanno Kantun Kano Gandara Murtala Muhammad a tekisino jiri zambar fodi zangu ya ganda waicin da iddu alwato kan ina ko Olusegun Obasanjo ingano na koi tara gayi Murtala Muhammad banda jiri hinzina te agona galabo mai Obasanjo ina haino ibogun Olaogun Abekuta Obasanjo de ago Najeriya jinfunera gaba fulu kware koi tara gaba soje koi tara alwato kan ana koi tarata kan Murtala bu ana koi taraye fulu kware ise kan kaci Alhaji Shehu Aliyu Usman Shagari kan te jiri taci agona galabo mai Shehu Shagari fulu kware koi tarano ana labo mai da yadin aka tirera Shehu Shagari wo cawandu kono la agate labkoi Sokoto Gandara Shehu Shagari go in koi tarabon deno General Muhammadu Buhari kaka zumandi koi tarabon kan kaci kup da gabi jiri hinkino Muhammadu Buhari te koi tarabon
kan a wana hangisino kan kaci Ibrahim Babangida na kwaitarata aga alwato kan anaru. Ibrahim Babangida inga no na kwaitarata Muhammadu Buhari ga inga hennano na kupo kulkan ite kwari ma'ana kupo kulkan ite Ibrahim Babangida se imandu kazumandi jiri yagga no ate ago kwaitarabon Ibrahim Babangida ina haino kwarara kango neje gandara yadin inga no na labu kwaitara kujera sambu gafun Lagos gandara gokonda Abuja jiri yagga banda Ibrahim Babangida an kwaitarano shone konse kan man bate jiri kan ina zumandi kante handu hinka kwaitarabon Sani Abacha ga kaka zumandi General Sani Abacha jiri guna ate agona ga Najeeriya labo mai kane zino kan Chow Mons Officer Cadet School kango Aldershot Ingila labora hala agufuro Najeeriya soja ira mataka akatirera ine Sani Abacha ingi hinnikici soja Najeeriya sojera kanto General Beri Joga kan sinda tangar kulu ate gasino jiri zambar fodi zango yaga da waigacin da hakku asiniyo bandano General Abdulsalam Abubakar na kwaitara sambu ingamo soja kwaitarano ana labo gayinda jiri fono ate agona ga labo mai Abacha siniyo banda Chief Olusegun Obasanjo nodu Najeriya labo kwaitara Abdulsalam banda wani wakati asor hinkanta kan agona ga labo mai amma sonwo fulu kware kwaitarano ana labo gayinda jiri hakku no ate agona ga labo mai Obasanjo jin funno kan gaba labo sai jin koyan yadin inda hinno gane labo ga kwai jine dubore te afo tan sinda bon fayyan Obasanjo da akanda jin koyan bobo labo sai aseno bason igone imandu a cine labora labo arzika tunan da yanda tauyan do hare Obasanjo wadda mante boreci yawuga jiri hakku abandano Najeriya labi zai yi ka sappe ga jinfune suban alwato kan Umar Musa yar addu'a na kwaitaranwa jiri zambar hinka da iye kulno bai kan Najeriya jiri taci no labu kwai gate hala ibiye ka sappe yante Umar Musa yar addu'a jiri hinkana te ihinza no agona gaceci kan ate gasi kwaitarabon na Umar Musa yar addu'a haino jiri zambar fodi zango yaga da wagacin du ihinza kasina gandara Najeriya Umar Musa yar addu'a akwai Barewa College yadin a Chow Ahmadu Bello University kango Kaduna hala gate labu kwai inga gaci kasina gwamna Obasanjo zamano ura hala kahin kuna yaradu go Najeriya labu kwai yara kan isidinya zama akan didin koyan bobo labora asini bandano a wani hangisino kan kaci Goodluck Ebele Jonathan na kwaitara sambu sande matakan ago Najeriya cito tirara dila bukwai te kasi a wana hangisino na kwaitara gayi kali jiri tacho mukubai kan jiri tacho ka kubai iye ka sappe yante Goodluck Ebele Jonathan yega kwaitaranwa Goodluck Jonathan halagate labu kwaitare a Chauno University of Port Harcourt yadin adone ka goro bayelsa gwamna hangisino alwato kan in gwamna zumandi akate bayelsa wani gwamna kan Goodluck Jonathan girtacho kubai a yega kwaitara ceci amma Muhammadu Buhari naziri sappe wudo jiri hakkuno Muhammadu Buhari te a gona ga labo mai fulu kware kwaitara wani sori hinzano Muhammadu Buhari na kwaitara ceci itacha gano anu ga kwaitaranwa jiri zambar hinkati igwacin dugu a wani kwaitara banda no Bola Ahmadu Tinubu na kwaitaranwa jiri zambar hinka duwaran kacin da hinza ga kahin kuna